Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daukacin masoyana na ƙasata ta Nijar da ma Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya. Ni na ku Salisu S Ni'ima mai zamani zan fitar muku da sabon albamina na sabuwar shekara Demil Bende. Laila ta ɗaya. Soyayya ce yau na afka, kin san cewa so na Laila ta biyu. yau ne datan ƙauna, na samu lila, na huta da tunani da zubar kwalla, yau dai na bar kulle hanya. Samira Baby. Samira baby, Samira, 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 Samira baby, Samira. Ni ga game. Gida sani je na faɗi, amarya ki san magadi, na aure ki babu daɗi, zuma ta yi daban da maɗi, bana so ki te mini bye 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 bye. I love you, love you, love you. Gargaɗi na. Gare ni, raba sarkin mallaki ya karɓa kowa aiki, yanayi ya sauya mai gaskiya ya kan hau doki, anan wasan gane mai gaskiya suke ba maki, shawara san miƙa kudu na aika mugun aiki. In rana ta fito. Da hanyar raba ta da ɓarraka, waka ta zamsila a gari sai zance yana ake, sana'a ce yana riƙe a cikin ta abinci yana yake, duka inda na saka ba ka ji sai ba mai shauƙi ake, wasu ai na suke wasu ko zagi na ne suke, Allahu Ubangiji ya ta duka ya so shi ne yake, in Allah ya mana to kai mai zagi ya kake ne. Waƙar kuɗi. Me kake so? Kuɗi. Me kike so? Kuɗi. Ko me kuke so? Kuɗi. A nan garin mu muna ta rawa da juyi. Kuɗi. Akwai dalili ki gane hakan ka gane. Kuɗi. Gurin bikin mu. Ƙasata da ma sauran waƙoƙina masu matuƙar nishaɗantarwa da faɗakarwa. Ku nemi albam ɗina mai suna In Rana Ta Fito a cikin YouTube ɗina mai suna S Ni'ima mai zamani. Na gode.